صل على سيدنا محمد على فاتنا ولا إلى صراط علي باتا سلام يو اللهم صل على سيدنا محمد على فاتنا علي باتا سلام يو اللهم صل على سيدنا محمد لا حول ولا قوة إلا بالله dakata da haka yanzu da kai mai tambaya in ba ku ansa. malam me hukunci wanda yake daukan azumi ya karya da gangan? Kai daidai yake da wanda ya kashe rai sai ya azumi 60. malam me hukuncin wanda yake liƙa matan mutane? To gaskiya in dai har ya mutu yana haka Allah zai mai azaba mai tsanani sosai. Shin me hukuncin wanda yake tafiya yana satan kajin mutane? To gaskiya in dai har ya mutu yana haka Allah zai mai azaba mai tsanani sosai. Me hukuncin wanda da an mai abu yake ɗaukar mataki baya kyalewa? Saboda haka kalan wannan tsarin mutum ya dinga sa ma kanshi ruwan sanyi a tattare da shi. Malam ina da tambaya. Faɗi tambayar ka. Malam wanda aka mawa abai shi ya ɗau kunshi da kanshi yana da laifi? A'a ba yi da laifi. To yau malam na lura gaba ɗaya zaman nan da aka yi yau na karatun nan gaba ɗaya na lura duk tambayan da suke yi wa'innan munafukan gaba ɗaya duk a kaina suke, kuma malam kai kake fara haddasa wannan rigiman da kake fara wannan malam zai ɗau mataki wanda